أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجاءت تبتغى الله دينونا من وانا ما ينسين لم يتنن وانا يديدا على تندى قايا قواتا بيار شكرا تدلو بيود إشارة إيمي لأيها كبير ما لمن تاريخي سكفا لا Allah da san sa da yarda shi ya ba mu iko zamu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi ne mai kiyaye. To wannan aya tana son ta nuna mun masu cewa sai an hado annabi da mala'iku sannan za su yi imani, wasu kuma su ce sai ya zo da irin mu'jiza annabawan baya. To ita aya tana son ta nuna mu duk abin da aka nuna makangararren bawa ba zai imani ba. Shi yasa Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul malaikata, da dai mu Allah mun safkar da mala'iku gare su su kafirai da suke cewa, sai sun ga mala'iku za su imani. Wa kallamahumul mauta, matattu su yi magana da su, duk wanda ya taba mutuwa ya tashi ya ce Qur'ani gaskiya ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qibala, mutaro masa dukkan komai gaba da gaba, duk abin da ka sani da wanda ma baka sani ba ya ce Qur'ani gaskiya ne. Allah ya ce ma kanu li yu'minu, mutane ba su kasance za su yi imani ba, illa ayya sha Allahu, face haka Allah ya so, wasu mutanen kirki wasu mutanen banza. Sai ya ce walakin akasarhum yajhaduna, sai dai yawancin mutane suna jahilta yadda al'amari ke tafiya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukrubal qawli ghurura. Gaskiya. Wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar haka muka sanya ga kowane annabi aduwan shayatin al-insi wal jinni, yana da makiya cikin shedanin aljanu da shedanin mutane. Yuhi ba'duhum ila ba'din, sashan sunne masashe aike shine wahayi. Zukrufal qawli ghurura, wato nakawa ta canzance na ruhi. Sai Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da ubangijin ka ya so su ta aljanna, ma fa aluhu, da ba su aikata shi kawataccen zancen ba. Fazarhum ka basu wa ma yabtaruna, da abinda suke kirkirowa na ƙarya. Walitasike ilayhi abidatul ladina la yu'minuna bil akhirati waliyarzuhu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Allah ya ce walitasga ilayhi abidatul ladina la yu'minuna bil akhirati, dan takarkata ga shi kawataccen zancen zakatan waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin kiyama. Wali ya radauhu, dan su gamsu da shi. Wali ya qatarifu ma hum muqtarifun, dan su kamfato abinda suke kamfatowa na laifi. Allah shi kare mu. Afa ghayrallahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala walladhina atainahum alkitaba yahaduna annahu Allah ya ce afa ghayrallahi abtaghi hakaman, annabi ya ce yanzu wannan Allah zan neman muku ya zame muku mai hukunci. Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassalan, alhalan Allah shine wanda ya safkan muku da littafi a rarrabe.
yace wallazina atayna humul kitaba wadanda muka basu littafi sune yahuda da nasara ya'lamuna annahu munzalu min rabbika bil haqq suna sanan lalle shi qur'ani abin saukawa ne daga wurin ubangijinka da gaskiya sai yace fala takunanna min al mumtarin karka kasance daga cikin masu kokonto da al qur'ani wa damma kalimatu rabbika sirqahu wa adla la mubaddila li kalimati wa huwa samiul alim Allah yace ma annabi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan kalmomin ubangijinka sun cika wajen gaskiya da kuma adalci don haka ya al'umma qur'anin nan duk abin da ake nema na addini to Allah ya cika shi cikin al-qur'ani ko cewa akai an cika kwano da ruwa to in aka ƙara wani ruwan zubewa zai huku bai zama to don haka Allah ya ce kalmomin ubangijinka sun cika da gaskiya don haka da kazo da gaskiya wajen qur'ani ba a san ta haka in kazo da adalci wajen qur'ani ba a san shi sai Allah madaukakin sarki yace la mubaddila li kalimati baka samun canji ga kalmomin Allah wa huwa as-sami'ul alim Allah shine mai ji kuma shine masani wa yamdu bi'aksara man bil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa zan wa innahum illa yakhrusun Allah yace ma annabi wa in tudu aksara man fil ardi in ka bi mafi yawan wadanda ke kan kasa yudilluka an sabilillah za su fadda kai gabarin titin Allah don haka in taro ya kwashe ka ka bi taro to Allah yace wannan taron za su fadda kai gabarin titin Allah don haka duk inda Allah zai magana mutanen kirki zaka ji an kadan ne qalilan ma yu'minun qalilan ma tashkuruna qalilan ma tazakkaruna to sai Allah ya ce ma annabi in ka mafi yawan wadanda ke kan kasa za su fadda kai gabarin hanya Allah iyattabiuna illa zanna babu abinda suke bi sai dai zato yace wa innahum illa yakrusuna su ba sa cikin komai sai dai kirin fadda kawai sai yace inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin yace inna rabbaka lalle ubangijinka huwa a'lamu may yadillu an sabili Allah shine mafi sani ga wanda ke bacewa gabarin tafarkin shi wa huwa a'lamu Allah shine mafi sani bil muhtadin da shiriyu Allah ka samu daga cikin su fa qulu mimma rasulullahi alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minin Allah yace fa qulu mimma rasulullahi alayhi ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kan shi aka yanka in kuntum bi ayatihi mu'minin in kun kasance da ayoyin Allah kuke imani to ko antoni ya yanka in da ya ambaci sunan Allah ka ci yanka ko limamin Madina ya yanka in ba da sunan Allah bane ba a ci yanka yace wa malakum Allah da kulu mimma zikra sumullahi alayhi wa qad fasala lakum ma harama وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيَدِلُّونَ بِأَهْوَائِهِم بِغَيْرِ عِلْمٍ غَسْكِيَا إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ الله يتي وما لكم الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه me yasa me ku da ba kwa cin abinda aka ambaci sunan Allah aka yanka shi wa qad fasala lakum ma harrama alaykum alhalin man rarrabe muku abinda aka haramta muku duk abin da yake haram ne Allah ya gaya muku can baya illa ma budurtum ilayhi sai abin da aka bukatar da ku zuwa gare shi domin shi musulunci addini ne mai sauki an haramta abu amma in matsala ta gitta an hasa haramcin daidai lokacin don haka in yunwa ta kai yunwa to an yarda ka ci yankan yan bori ka ci mushe da sauran abin da aka haramta sai dai guzuri ke ba sai Allah madaukakin sarki yace wa inna kaseeran la yadilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin lalle da yawa suke badda mutane da san rayukan su ba tare da ilimi ba inna rabbaka huwa a'lamu bil muqtadin lalle Allah shine mafi sani da masu ketar iyakar shi wa zaru zahir al-ismi wa batina
Allah ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina ku bar sabo na hili da kuma sabo na koye don haka duk laihi na hili to musulmi su kaurace masa laihi na koye shi ma ana buƙatar musulmi su wato su kaurace mu domin in kana ga mutane ba su ganka ba to Allah ya ganka sai ce innal ladhina yaksibuna al-isma lalle waɗanda suke aikata laifi sayyidu zauna bima kanu yaqtarihuna da sanna za a saka musu game da abin da suke kan fatowa na laifi wala da kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim yujadilukum wa inna la tumuhum innakum la mushrikun Allah saka dalfi Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi Allah ya ce kakkuci dabbar da ba ambaci sunan Allah ba aka yanka wa innahu la fisqun lalle wannan fasikanci wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim lijadiluku lalle shedanu suna yin wahayi ga masoyansu shedanun mutane dan su yi maku jayayya wa in ta'tumuhum idan kuka amince masa kuka yi masa biyayya innakum la mushrikuna lalle kuma kun zama mushrika yace wa man kana mayitan fa ahaynahu wa ja'alna lahu yamshi bihi bin nas kama masaluhu bi dhulumati laysa bi kharijin minha gaskiya kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun Allah ya tambaya yace awa man kana mayitan shin kaman mutumin da ya kasance zai mutu nan gaba fa ahayanahu sai muka rayar da shi a qira'a habsu kuma awa man kana mayitan shin kaman mutumin da yake matacce ne fa ahayanahu sai muka rayar da shi domin duk wanda bai gane addinin musulunci ba matacce ne to shine Allah ya ce kaman mutumin da yake matacce ne bai san gaba ba bai san yamma ba bangaren addinin musulunci fa ahayainahu sai muka rayar da shi muka sanar da shi addinin musulunci waja'alna lahu nuran kuma muka sanya masa haske yamshi bihi fil nas yana tafiya da hasken nan a cikin mutane kaman masaluhu fil zulumati zai daidaida wanda muka barshi cikin duffai na kafirci laysa bi kharijin minha kuma shi bai zamo mai fita daga wannan duhu na kafirci ba Allah ya ce kazalika zuyira lil kafirin kamar haka ake kawata makafirai ma kanu amalun abinda suke aikata na laifi jaya wa kazalika al-nabi kulli qaryatin kabira mujriha liyamkuru fiha wa ma yankuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun Allah yace wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin kamar haka muka sanya a cikin kowace alqarya akabira manya-manyan alƙare mujrimi ha sune miya gumbayi a cikin alƙare shine sune masu laifi liyamkuru fiha dan su rika makirci a cikin alƙare don haka galibi Allah na nuna ma manyan gari ɗaya-ɗaya ne ake samu mutanen kirki da ka zo da abun kirki su za su fara kinka da ka zo da abun banza su za su fara karɓarka Allah shi kare Allah madaukakin sarki yace wa ma yamkuruna illa bi anfusihim ba kowa suke mamakirci ba sai dai ga kawunan su wa ma yashkuruna dan ba sa jin haka a jikinsu wa idza la'atum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu aysu yaj'alu risalati sayusibu alladhina ajramu sagharun Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun lokacin da wata aya ta zo musu su mutanen Makka qalu sai suka ce lan nu'mina mu ba za mu amince ba ba za mu yarda ba hatta muta har sai ka zo mana da muslima utiya rasulullah da misalan abinda ma'aikan Allah suka zo da shi irin mu'jizar da Isa ya zo da ita da irin mu'jiza annabi Musa sai ka zo mu da irin wannan mu'jiza zamu yarda haka suka ga ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi yace Allahu a'lamu
haisu yadda alu risalati Allah shine mafi sanan bagiran da yake sanya sakonnin shi yace wato sagarun indallahi wa azabun shadidun sune fa'ilai kaskanci daga wurin Allah da kuma azaba mai tsanani sai sibul ladzina ajramu da sannu za su samu miya gumbayi bima kanu yamkuruna game da abinda suke na makirci ga hanya Allah lashkari ومن يرد أن يذله يجعل صدره ضيقا هردا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله رجسا على الذين لا يؤمنون Allah yace fa mai yuridullahu ay yahdiyahu wanda duk Allah ke nufin ya shiryar da shi ya sharah sadarahu lil islam sai Allah ya bude kirjin shi da musulunci yanzu musulunci kawai yake so wa may yurid an yudillahu wanda kawai Allah ke sanya badda shi yanzu ala sadrahu dayyqan sai Allah ya sanya kirjin shi kunci harijan ya rika takura in an fadi gaskiya wanda da an fassara qur'ani gabanai sai kirjin shi ya rika takura Allah ya ce ka annama yas'adu fis sama kai ka ce wanda zai hau sama ne babu tsani duk mutumin da zai hau masallacin nan ba tsani to lumfashin shi zai dawo ga kirji to haka makin Allah yake wanda Allah bai so shi da ya gane gaskiya ba duk sanda aka faɗi gaskiya sai ya ji kamar zai hada zuciya ya mutu Allah shikali sai Allah ya ce kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'alal ladzina la yu'minuna kamar haka Allah yake sanya datti na azaba mutun ya kasa gane gaskiya akan waɗanda ba sa yin imani da alqur'ani yaya wa ma la sirat rabbika mutaqima al basalati liqawmi yadhakkarun Allah sakara alkai Allah ya ce wa hadha sirat rabbika mustaqiman wannan qur'anin titin ubangijin ka ne mai kake sai Allah ya ce kada fassanar ayati hakika man rarraba ayoyin mu daki-daki li qaumin yadhakkaruna ga mutanen da suke wa azantuwa Allah ka samu daga cikin su sadaqallahu alazim